ina masu yin hoto yau wannan bidiyon naku ne ku saya ku duba bidiyon daga farko har karshe. Allah ya samu dace. Idan ka ɗau hoton abu mai rai za a sa ka hura mishi rai a ranar gobe kiyama kuma ba za ka iya ba. Ku kiyaye jama'a, hatta hoto na zamani wannan kamera da ake ɗauka ƙyas ta waya ka ɗauke shi to ka tabbatar sai ka hura mishi rai a ranar gobe kiyama kuma ba za ka iya ba. Wato Allah zai azabtar da kai ne, kawai za a sa ka kai ne, dama an san ba za ka iya ba dan dai a azabtar da kai, kamar yadda soja yake yi jama'a. Soja sai ya sa ka yin wani abu ya ce ka yi, in ba haka ba zai dake ka, kuma fa soja ya san ba za ka iya ba, so ike ya dake ka din. Haka duk mai daukan hoto sai an azabtar da shi jama'a. Da haka duk wanda ya san yana daukan hoton abu mai rai, ku kiyaye, abu mai rai ne aka hana, abu mai rai ne Allah baya so. Mai rai irin mutum ko dabba an hana, ku kiyaye, an hana. Za mu zo za mu karanta, za ku ji hadisi daga annabi sallallahu alaihi wa sallama. Yan uwa masu kallo da saurare, a yada wannan bidiyo ko ina zuwa ga yan uwa musulmi su san cewa hoto fa haramun ne a cikin addinin musulunci, bai halatta ba sai inda lalura. Akwai inda lalura take kamawa yakan halatta kwarai da gaske, amma in dai babu lalura, entertainment picture ƙarya ne, za ka gane kuranka, za ka hura mishi rai ranar gobe kiyama. Kana yin hotuna na nishadi, mafi yawancin duk hotunan duniya ma na nishadi ne jama'a, jin daɗi. Wani za ga ya karkace da budurwar shi a musu hoto, to kai da ka ɗauka ka shida hura rai, za ka hura ran mutane biyu kenan, kuma ba za ka iya ba. Jama'a ba na son mu tsawaita kwarai da gaske, bari mu ji gashi nan. Wato ainihin sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yace sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, yace naji manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi yana cewa man sawwara suratan fid dunya, duk wanda ya suranta wata sura a nan duniya, ma'ana ka dau hoto kyas ko kuma ka zana ko kuma ka sassaka na abu mai rai, ku kiyaye, ka aikata haka to ka tabbatar da cewa gashi nan manzon Allah ce duk wanda ya haka a nan gidan duniya kullifa an yanfuha fiha ruha, za a kallafa maka, za a saka ka a ce ka hura mishi rai, hura mishi rai. Kamar da na faɗi, watakila ka ɗau hoton 'yan mata guda biyu, saurayi da budurwa, ko kuma ka ɗau hoton 'yan mata guda biyar, samari guda 3 ko 4 ko 5, za a ce duk ka hura musu rai, ka hura musu rai. Yana daga cikin azaban jama'a. Ku duba, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa za a yi haka ne yawmal kiyamati, a ranar kiyama, amma fa ka sani walaysa binafikhin, manzo Allah ce ba zai iya ba za ka iya hura rai ba. Kamar yadda na faɗi jama'a, za a sa ka ne kai kuma ba za ka iya ba dan a azabtar da kai kwarai da gaske. Don haka jama'a, kowa ya kiyaye dangane da hoto. Hoto haramun ne a cikin addinin musulunci. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu daga ɗaukan hoto.